dama kawai na ganki, zuciyata tana muradin ki sahibata, daure na ganki. Kosa ne na ganki, dare da rana ina yabanki, zuciyata tana biginki, na rasa ni inda za na ganki. Taimaka ko kaɗan na ganki, tun kan jikina ya daina aiki. Kin ga so ya yi min sartse a zuciyata, na kasa nishi. Ke mafarki ne gashi yau na samu fitanki, wannan yana nuna min alamar in har da raina to za na ganki. Shi na riga ya zamo dalilin da ko ina sai na yo batunki, ba maka wasanki ya shige ni a lokaci daya bana barin shi. Sahiba ta fito na ganki, burin ido na kawai ganinki. A sanki ni dai na zama bawa, ni banda aikin da ya fi naki. Ko karatu idan ina yi sai in ji na ambato sunanki. Duk hukuncin da kin kazarta ko sharidi dole za na bin shi. Fahimtar da nai da so zai kisa a ɗan lokaci kalilan, ya wuce nazarin mu dan na ga so har ya cutar da malan. Za ya sa zuciyar ka shillo in ya ga dama ya zinka shillon, ba su me kuma ba dabara in ya kirayo mu sai mu bi shi. Kiyasa ni na zamo tamkar dan maraya, dare da rana kuka nake yi, ruwan idona yana tsiyaya. Ko tafiya ni idan ina yi sai in jikin zo ni sai na juya, in na juya baki bace ba ya sahibata sai in ji haushi. Thank you.